manya-manyan fina-finai guda biyu wanda suka kasance su ne best a cikin shekarar nan za su fita a yau. Sa'annan waɗannan fina-finai dukkaninsu fina-finai masu matuƙar kyau wanda har yanzu a halin yanzu a ƙasar Indiya suna ɗaya daga cikin fina-finan da ake haska su a halin yanzu. Sa'annan suna ɗaya daga cikin fina-finan da ake ji da su a halin yanzu bayan su Pushpa, Animal da sauran fina-finai wanda suka fita a shekarar nan. Waɗannan dai su ne wanda suka fita a ƙarshen shekara. Baby John fim ɗin babban jarumi ne shi ma tare da wani fim mai suna Marco wanda wannan fim ɗin su ne ya sami mai suna mai Makahon Shika, shi kuma ɗayan Baby John. Kai ba ma shi kaɗai ba, akwai fina-finai da dama irin su Fuska, irin su Harbabi, irin su Shekakku, irin su like fina-finai ne masu matuƙar kyau wanda suka fita a yau. Lahadi dai ana sakin fina-finai masu matuƙar kyau wanda za mu iya bayyana cewa ga duk mai buƙata yakan iya ɗaukan lambar wayar mu a wannan shafin na YouTube domin ya yi mana magana a sauran shafuka domin shi yake kallon dukkanin wani Indiya wanda ya fita mai matuƙar kyau wanda yake buƙatar kalla. Musamman dai na san da cewa a YouTube da sauran shafuka ba a ɗora Indiya. Wannan lambar wayar ita ce za ka mana a WhatsApp ko Telegram domin shiga tsarin Murɓula kuma da VIP domin samun dukkanin fina-finan Indiya. Makahon Shika ko in ce Marco ɗaya ne daga cikin fim ɗin da ya kasance tamkar yanayin fina-finan su Animal ne, Sala, irin su KGF da dai sauransu. Fina-finai ne wanda ake shiƙa na rashin imani wanda ya kai action mai matuƙar kyau a cikinsu wanda duk mai kallo wannan fina-finan za su matuƙar burge shi musamman waɗanda suke sha'awar fina-finan shiƙa, kisa da sauran abubuwa. Wannan fina-finai su ne fina-finan su wato Makahon Shika. Mutum ya hanzarta domin samun su tun kafin a ce an bar shi a baya domin shi ya kalla wannan fina-finai kafin a ce ya zo lokacin da ya makara. A halin dai yanzu fim ɗin Makahon Shika, Baby John suna nan available a yau Lahadin nan. Gaggauta zuwa ka mana magana domin shi ya kalla fina-finan Indiya masu kyau sababbi.